a jahar Kebbi ba mu zagin kowa, haka zalika ba mu yadda da wani ya zaga mana shugabanni ba, ko da yake kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Amma ka sani, kushe, hasada ko zagi, kazafi ba za su hana mu tauraron da Allah ya nufa haske yayi haske ba. Domin a yau Senator Muhammad Adamu Aliyu ya sake lashe zaben sa, yanzu haka shine senator mu na Kebbi ta tsakiya. Kai ina ne ka dosa, ina ne makomar ka? Kai kanka baka sani ba, Alhaji Muhammad Adamu Aliyu ya kasance shine kashin bayan al'ummar jihar Kebbi. Muhimmancin Alhaji Muhammad Adamu Aliyu ga al'ummar jihar Kebbi shine duk wani dan siyasa da ka gani a jihar Kebbi wanda ya zama wani ko mai fadi a ji, tabbas ya dafa kafadar senator Muhammad Adamu Aliyu ya tashi tsaye. Don haka ga mu al'ummar jihar Kebbi, senator Muhammad Adamu Aliyu tabbas shine jigo ga al'ummar jihar Kebbi. Alhaji Adamu Aliyu aboki na ne kuma amini na ne, domin na san shi 1986 na saba da shi. Mutum daga wannan shekara da musaba da shi yau ka sa 1986 to date, kaga akwai kamar ya zama shekara 33. Tsawon lokacin da na sani tun dai ban taɓa jin wani abu na a sha game da Adamu Aliyu. Mun yi tarayya da shi iri-iri, da ta siyasa, da ta hidimar rayuwa, da ta hidimar yau da kullum. Gwargwadon hali ban taɓa samun shi da wani abu na asha ba, ko wani abu na ba daidai ba. Ni dai tsawon sani na da shi kenan, up to now, har zuwa yanzu da muke tare da shi, muna tare da shi 100%. Aliyu is someone very hardworking, focused, with a vision, and that's why actually this time, up to this moment I'm talking to you, there's no government that succeeded him in terms of that has done better than what he did. There's none, because whatever he did is in response to the needs of the people. Now I'm proud to be associated with Kebbi State University of Science and Technology. I'm proud to be the pioneer vice chancellor. And I'm also proud to have worked with Adamu Aliyu, a distinguished Senator Adamu Aliyu, in the establishment of that university. Muhammadu Adamu Aliyu is a complete gentleman, complete person, an icon, a filler. And I think I can even say he's the firebolt upon which the whole Aliyu progress of Aliyu did. When he was young, he was a very, very intelligent person, because I know even then he was better than us, I must confess, in terms of his shrewdity. He knows how to get his small money, go to this much work, and we were lazy. He was great. And in school, he was brilliant in primary school, in secondary school, after university, he was brilliant. So I think whatever quality a person can have, Muhammad Adamu Aliyu has it. Wannan shi yasa sunan shi yayi fice, ya kai ko ina yayi kauri, duk wanda zai amince da Adamu Aliyu, to in dai wanda sama na shi da Adamu Aliyu zai amince shi da alkhairi, kuma zai amince shi bisa ga taimako da yake ma al'umma. Idan ka dawo nan gida, ka dubi yanzu irin gagarumin gudunmawa da sanata Adamu Aliyu bada ta kafa kamfani da aka ce ma Labana Rice Mill.